mutun halitan Allah yana da wuya ka gane shi o mutun sharwan yi ni bo sharban yi ka shon koya mo Allah ka shon ri ga ni me na shon dress sanin salama yes Chakoi Yade Yango Dai dai t-shirt Ya yo ba Ya kalo ni ke shin mi ngo we mu ba ka kwe min da kai mu kana shon duru ba we ba to no more ma ki bo to sa ya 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 Je suis allé. C'est pour ça, pour vous le dire. Vas-y. Tu sais quoi, donc, on va aller, oui, paye. Mbari, j'ai. On a mis paye, chap. Je suis un peu plus de temps.
Mini gabo mu kwa babo mu hara. Ka shekwai. Na goje yo. Ye khaba gona mafino shekwai. Na goje yo. Tone mi tworo ka jikado ko haje ya ni shin baba. Na ko da mu ni shan ye. Mbobi shwa dzika ko kwa. Mini gabo shin kwa baka ba. Ngoma jun hara. To. Jun hara. Ngo tono shekwai miri jabu. To. Miri jabu. Awwa. Ke. To. Mi hara se mi kwa de. Se mu kai gwa baka ko. Ngi ma shekwai. Anjima. To. Jamwa yo Baba. Hmm? Baba, Jean-Mi, mi bararan. Bi shin gobe ba su kayo. Durmo, kiyara gose mi durme dani mono ku jin ga mi ka has. Baba ma. Kiyara gose mi durme ka mono jin. Mono bo bo durme yere ya mono jin ka ha ga ba ko ga mi. Eh bi fa kwa gwa ba ya kwa sha yo. Kwa ba ya. Na ma ba. Ma ba. Mama, isso foi tudo. Dindua. Dindua. Cacho, o que é? Dindua. Nada, como eu já disse. Nada. Uau. Nada. E tem aqui? Sano, a sua notícia tem aqui? Ah, bacana. Ai, sano. Basaki tabagani ba wayo. Sam sam.